Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin labaran na duniya daga nan AIZ TV Hausa. Idan yanzu ka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, ka danna mana subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa a dai wannan dogon jawabi da shugaban ƙasar Nijar wato General Abdurrahman Chani ya gabatar a kafan yaɗa labarai na ƙasar na RTN, ya yi kira ga 'yan ƙasan a kan cewa babu yadda za a yi ya zo yana gaya musu magana wacce ba haka take ba. Ya ce dukkanin abin da yake gaya musu wato bayanai ne na sirri wanda aka samu. Ya ce wannan tuggo da ake katsawa yana da matuƙar muhimmanci 'yan ƙasa su sani, domin abin da yake faruwa shi ko a 'yan cikin kwanakin nan da suka wuce, wato ƙungiyar nan ta ECOWAS ta yi taro a Abuja da ke Najeriya, inda a cikin waɗanda aka yi taron ma ya ce ɗaya daga ciki sai da ya ce har yanzu ba su zata cewa ƙasar za ta kai haka ba a ƙarƙashin mulkin nasu. Kamar yadda dai aka sani ne cewa ƙungiyar nan ta ECOWAS ta ba wa Nijar da sauran IES a kan cewa ficewarsu an ƙara musu wata shida. A cewarsa wata shidan yanzu saura wata biyu. A cikin wata shidan sun ci wata huɗu kenan. Amma gani suke yi babu wani abu da ya canza. Ya ce a wannan zama da aka gudanar a Abuja da ke Najeriya, an gudanar da shi ne da nufin ci gaba da kai ma ƙasar ta Nijar hare-hare. Kiran da ya yi ma 'yan ƙasa shi ne cewa su kasance masu addu'o'i kamar yadda suka saba, domin addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Ya bayyana cewa addu'ar ce take riƙe da su har suka kai yanzu da ba su kai yanzu ba. Ya ci gaba da cewa al'ummomi su yi amfani da wannan dama na wannan lokaci su ci gaba da gudanar da addu'o'i, sannan duk abin da suka ga ba su yarda da shi ba su yi ƙoƙarin sanar da jami'ai domin ɗaukan mataki. Ya kuma bayyana cewa iyakokin ƙasar Najeriya da ƙasar ta Benin za su kasance a rufe har ya zuwa lokacin da waɗannan ƙasashe za su fahimci abubuwan da suke yi musu da kuma su dawo rakiyan ƙasashen Turawa. Ya ce lokaci ya yi da wannan ƙasa ta Nijar za ta tsaya da ƙafanta. A cewarsa abin da ya kawo su kenan, ganin yadda ake gudanar da cuta ƙiri da muzu wannan ƙasashe na Turawa suna kwashe musu albarkacin ƙasa. Ya ce to abin dai na ta tafiya yadda shugaban ƙasan dai ke ta bayani ga 'yan ƙasa domin su zama al'umma ɗaya.